Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Yawan barkamu da haka barkamu sake saurare da ku a cikin darasin da muke gabatarwa na koyon Larabci. Har yanzu dai kar ku manta mana cikin littafin Al-Jadid fi Takadib wa Ta'rib Ta'lim al-Lugha al-Arabiyya. Har yanzu muna cikin juz'i na farko ba mu gama ba, wanda kaɗan ya rage mu gama littafin. Kamar yadda na gaya muku yan uwa, insha Allah subhanahu ta'ala yau zamu kusan practical ne, ma'ana tadrib, zamu gwaji. Shi ma wannan muka duba ko wasu hotuka a nan gurin wanda mai littafin ya kawo su, wannan yan uwa ya kamata ku dinga yin tadrib, kuna practical, kuna gwaji da kanku. Malam ya ce in kuka lura, malam ya ce abbir bi janibi kulli suratin bi amalin sahibihi ka an taqul. Ma'ana abbir, ka furta ko kuma ka rubuta, bi janibi, a gefe, kulli suratin, a gefen kowane hoto da ke nan gurin, bi amalin sahibi, ka rubuta aikin wanda yake, bi amali sahibi, ka rubuta aikin mai hoton. Ka an taɓula, kamar ka ce misali wannan ai kuma ga ƙari'un, mai karatu, ko kuma ce ya ƙara'u, yana karatu, sai ka ce ya ƙara'u yana karatu. Ga wannan kamar wannan tunazzifu sha'riha, tana gyara gashinta, kun gani ko kuma tarajjulu sha'riha, tana taje gashinta, taje gashi ne tarajjul. Sai nan gurin ga wannan yaghsilu, yana wanka, an gani ko. Ga wata nan gurin kamar ta'akulu shay, tana cin wani abu, kun gani ko. Ga wannan ya'akulu, shi ma yana cin abu. Ga wannan yadaqqul baba, yana ƙwanƙwasa ƙofa. Haka za ka rubuta. Shi ma wannan gashi kamar ya'akulu shay, yana cin wani abu ne. Shi ma ga wannan taqshiru shay, tana fiyar wani abu. Ga wannan shi kuma huwa waqifun, yana tsaye, kun gani ko. Wannan kuma ga ta kana taqtafil azhar, tana tsinka fulawa. To haka zalika duk wannan za ku rubuta sunan aikin da suke a gefen shi, kamar yadda malam ya faɗa a nan gurin. Ya ce abbir, ka bayyana bi janibi, a gefen kullu suratin, kowane hoto nan gurin, bi amali sahibihi, aikin kowane da yake, ka an taƙula, kamar ka faɗa nan gurin. Dan haka sai ku duba da hotunan da kyau, sai ku rubuta abubuwan da suke yi a cikin hotunan. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu tsaya nan gurin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.